Sunana barista Rabiu Shaibu Abdullahi, ina ɗaya daga cikin legal team ɗin da suka janye yau daga wakiltar Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara a kotu. To dalilinmu na janyewa daga wannan shari'a, wannan ishu ne wanda yake tsakaninmu da client ɗinmu. Mu lauyoyi ne. A ƙa'idar aikin lauya, duk abin da ya faru tsakaninsa shi da client ɗinsa to baya bayyana. Akwai abin da muke kira privilege of communication, ba ma bayyanawa. To don haka idan yanzu za mu amsa muku wannan tambaya, to za mu karya wannan doka tamu ta ƙa'idar aikin lauya. Don haka ba za mu ce komai a wannan ba, saboda dalili magana ta gaskiya doka ba ta ba mu dama mu gaya muku waɗannan abubuwa. To wayannan duk zarge-zarge da ya yi ƙarya ne, ba haka ba, ga baki ɗayansu ba haka ba. Illa iyaka mu a fahimtar mu wayannan zarge-zarge suna da alaƙa da professional misconduct na lauya. Lauya ya yi wani abu ba bisa ƙa'idar dokarsa ba. To shi kuma lauya idan ya yi wani abu ba bisa ƙa'idar dokarsa ba ta tsarin aiki, abin da aka tsara shi ne wanda ya yi wa wannan abin, kilayen ɗin nasa, zai tafi ya je akwai inda aka tanada da zai je ya korafi akan wannan lauya. To a wannan wajen nan lauya zai kare kansa, kuma babu limitation, babu iyaka a wajen kare kan nan nasa. Ko wancan privilege of communication da yanzu ya hana mu yi magana da ku, babu shi, baya aiki a wannan wajen. Don haka nan wajen ya kamata ya tafi ya je ya gabatar da wannan ƙorafe-ƙorafensa. A nan ne mu kuma za mu bayyana duk abin da ya faru tsakanin mu da shi, kuma muna umartarsa da ya tafi ya je wannan ƙarar, domin in bai yi ba daga nan zuwa sati za mu ɗauki matakin doka da ya dace a kansa. Wannan shi ne abin da za mu ce. Barista, akwai batu da suke ko in ce yake yi a gaban kotu cewar kun ki gaya mar hujjar da kuka dogara cewar kar ya amsa wannan tuma-tuma da aka yi masa. Gashi kuma yanzu kotu ta tura an gwada kwakwalwarsa, an gwada kunnensa, an tabbatar lafiya lau yake. Wataƙila hakan ta janyo a tuhume shi kin amincewa, kun ki gayyana mar dalili. Ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Kuma abin da zan ƙara a nan wajen shine da yake amsawar, misali aka je aka ce a auna kwakwalwarsa, yanzu ba gashi an kawo an ce kwakwalwarsa lafiya lau ba. Shin amfaruwa ya yi da wannan ko cutuwa ya yi? Amma mu ba mu hana shi amsawa, kuma mun ƙi masa bayanin dalilan rashin amsawa ba haka ba ne. Lauyoyin da suka gabata a gaban kotu a baya sun wuce adadin su 5, yanzu kuma mutum 5 ne suka ce sun janye. Hakan yana nufin cewar ragowar ba da yawunsu ba? Ai wannan janyewa da aka yi, iya wannan mutum 5 su ne wanda ake kira legal team, su ne suka janye. Wanda ba sa ciki mu ba ma magana da yawunsu, ba ma magana a madadinsu. Wanda ba sa cikin mutum 5 ɗin nan da sunayensu aka lissafa akan takarda.